Cikin kuwa ya dauka min waya. Kai Allah shine wande Allah ko dare kunya. Allah shine wallahi ko wani. Ko wai man ya isa ta wannan waya. Balawi bai ci dadi ya isa. Ba waya ta nake jin ringi din ta ba yanzu nan. Wallahi bai san lokaci wande ya zo. Wai ce ba shi ya dauko wayan ba. Dariku. Albesa ansata, dariku ansata, makaroni ansata. Bani na balawi wala. Dangwari sini ya balawi. Ke kisa tawaya, kise mboye, sini na boye. Koba haka. Kwe mishuru, kwe mishuru. Na wee ya nuna wee ya nyache mudoka. Keni. Keli ya nuna. Keni. Keni. Aka che wewe. Aja, ke kise ni mumu tungu. Bade sata mwaya abene huko kuma iyezu. Ala, ke kise ni mumu tungu likiko. Yo se kumba gidana. Yo se kumba gidana. Aja. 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 Dala, Aja. Excuse me, Aja. Kene kinja wana masala. Ken walai. Ken kacha. Ba ke kindoka. We ya doka. Ama dola ken kindoka. Eh nini na doka. Kika sam boy. Eh. To mi besen wa. Ama. Kise kisi ya sabo wa. Sini nasa asigal gudunu. Tu saya sakani dala. We ya nuna we ya chim doka. Ah ken mala. Ken kanu na we ya kache doka. Mba nunu. Wule ba nini na doka ba hanu. Mba nunu. Ken. Ken. Zakare na wayo dini. Dala gapa. Albesa ansata. Talugu ansata. Data say. Balawi. Balawi beza. Balawi. Ama ni beza da kwe.